Tawagar ƙasar Senegal ta lashe kofin Afirka na bana bayan da ta yi nasarar cin ɗaya mai ban haushi a minti 120 da suka yi ajiya Lahadi a birnin Rabat. Senegal ta sha ta taɓurza kan ta ɗauki AFCON karo na biyu. Mai masaukin baki ta samu fenariti dab da za a tashi. Daga nan Senegal suka yi ƙoƙarin fita daga fili wasu ka tsaya daga baya Sadio Mane ya ce su koma. Brahim Diaz ya buga fenariti amma mai tsaron raga Mendy ya kama cikin ruwan sanyi. Morocco za ta ci gaba da fatan lashe AFCON na biyu nan gaba, yayin da shekara kusan 50 rabanta da shi. A jiya kungiyar Camp Nou ta rashin nasara a gidan Real Sociedad da ci 2-1. Yanzu saura maki ɗaya rage tsakaninta da Real Madrid ta biyu da Barcelona mai jan ragamar La Ligan. Wasa na uku da aka doke Barcelona a babban gasar ta mula ta Spaniya ta bana mai maki 49 daga wasan mako na 20. Real tana da maki 48, ita kuwa Real Sociedad ta yi sama zuwa mataki na 8. Yau ne za a kammala wasan mako na 21 a Premier League ta Najeriya tsakanin Kun Khalifa da Enugu Rangers da na Warriors da Katsina United. Wasu daga cikin sakamakon babban gasar ta mulan ta Najeriya da aka buga a jiya Lahadi. Kano Pilas ta yi rashin nasara da ci ɗaya mai ban haushi a hannun Abia Warriors a filin wasa na Sani Abacha da ke kofar mata. Bendel Insurance ta yi nasarar cin El Kalem Warriors 3-2 da wanda Nasara United ta ci Tornadoes 2-1. Plateau United ta ci Wiki Tourist ɗaya mai ban haushi. Da wanda Eyimba International suka tashi kurman duro tsakaninsu da Barau FC. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.